بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وبعد، Imam Muslim, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkanin godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu wannan dama na kasancewa tare da ku a cikin waɗannan darussa masu tarin albarka. Darussa wanda suka shahi kyawun ɗabi'u a mahanga na addinin Musulunci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai amfane mu cikin abin da za mu ambata. Muna cikin bayani dangane da natijoji da kuma irin sakamako wanda mutum zai iya samu sakamakon ya lazimce sifa ta kana'a a cikin wannan duniya din da ma ranar tashin alkiyama, inda muka karanta hadisai daga ma'asuma alaihimus salam wanda suke tabbatar da haka. Insha Allah, cikin wannan darasi ma zai kasance karasawa da kuma kammalawa a cikin wannan mawdu'in. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai amfane mu cikin abin da za mu ambata. Ya zo hadisi daga Imam Ali alayhi salam, ya zo a cikin Biharul Anwar, cikin mujalladi na 68, shahi na 340, hadisi na biyu. Imam Ali alayhi salam yana cewa kafa bil qana'ati milkan wa bi husnil khulqi na'ima, yake cewa ka isu da kana'a, watan kana'a ta isa ta kasance wata milki, ka isu da kana'a ta kasance maka a matsayin milki, watan kana'a ta isa ta kasance milki. Kana neman hakikanin abin da zaka mallaka kuma ya kasance maka lalle milki ne, mallakan ka ne, to ka lizimce sifa ta kana'a, ka kasance mai kana'a, kasance mai isuwa da abu kadan, ka kasance mai isuwa da abin da yake gurgudan bukatan ka kuma gurgudan laluran ka. Sai zaman to ka mallake wani abu a hannunka, a sifanka, a zuciyanka, wanda yana da kima kuma yana da daraja, zai baka izza, zai yantar da kai daga neman abin hannun mutane, kuma zai baka kyaukyawan rayuwa na raha da natsuwa cikin wannan duniya, kuma ya baka aljanna ranar tashin alkiyama. Hakanan wa bi husnil khulqi na'ima, Imam Ali alayhi salam ke cewa hakanan ka isu da kyaukyawan ɗabi'a a matsayin ni'ima, watan kyaukyawan ɗabi'u sun isa su kasance ni'ima ga shi mutum. Watan duk mutum da ya kasance yana sifantuwa da kyawun ɗabi'u, yana lizimtan kyawun ɗabi'u, to mutum yana cikin ni'ima na duniya da na lahira, saboda su kansu kyawun ɗabi'u ni'ima ne. Wani lokaci za ka ga cewa mutum wanda yake da kyawun ɗabi'u, ko da baya da komai, yana jin daɗi, yana jin natsuwa. Ba wani abu ne illa ni'iman kyawun ɗabi'u da ni'iman iltizami da koyarwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
shi yasa ya zuwa hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya zo a cikin littafin Kanzul Ummal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayan dangane da mutanen da suke da kana'a kuma suka lizumce wannan sifa da yake cewa khiyaru ummati alqani' wa shiraruhum at-tami', ke cewa hiyayyun al'ummata wanda suka fi kowa a cikin al'ummata su ne wanda suke lizumtan kana'a, wato mai kana'a. Hakanan kuma ashararan al'ummata su ne masu kwaɗayi, masu wuce gona da iri, wanda suke fifita kana'a, suke fifita sha'awoyinsu a kan kana'a, suke fifita kwaɗayi a kan kana'a. Wannan su ne ashararan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Haka ne ya zo bayani daga Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa unzur ila man huwa dunak wa la tanzur ila man huwa fawqak fil maqdira fa inna dhalika aqna'u laka bima qusima lak. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa cikin wannan hadisin, kai dubi, kai nazari ya zuwa ga wanda yake ƙasa gare ka, kar kai dubi ya zuwa ga wanda yake sama gare ka a cikin iko, saboda yin haka shine zai kasance ya baka kana'a, kuma shine zai baka yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya raba ya baka na wannan duniya din. Kinan cikin al'amuran duniya ana son ka rika kallo a koda yaushe ga wanda yake ƙasa gare ka, ka dubi wanda ka hi sai ka gode ma Allah ta'ala. Amma in kana kallon waɗanda suka hi ka sai ka yi hasada, hakanan kuma ka ƙi gode ma ni'imomi na Allah subhanahu wataala waɗanda ya yi maka, baka ganin su sakamakon kana kallon wanda yake sama gare ka. Sabanin al'amura na lahira, cikin al'amura na lahira ana son ka dubi wanda yake sama gare ka, saboda ka ƙara ƙaimi, ka ƙara ƙwazo, ka ƙara ƙoƙari wurin ganin cewa ka cin masa. Sannan kuma ka bar kallon wanda ka yi shi, saboda zai ƙara maka rauni, zai dawo da darajarka ƙasa. Amma cikin al'amuran duniya ba haka bane, ka dubi wanda ka yi sai ka gode ma Allah ta'ala. In kana da dala 100 sai ka ga wanda yake dala 50, to ka gode ma Allah ta'ala, kai kana'a da wannan. Kar ka dubi wanda yake da dala misali 1000 kace ka irin nasa kake son ka samu, wannan zai sa maka kenan rashin gode ma Allah subhanahu wataala. Kenan in baka gode ma Allah subhanahu wataala ba batun kana'a, saboda kenan kullun sai zamanto kana ganin cewa kai talaka ne, kai ba kada, halinka baya da kyawu, alhali Allah ta'ala ya baka abin da zaka iya kai kana'a da shi. Kenan wannan hadisan suna nuna mana muhimmancin kana'a da kuma muhimmancin lizimtan wannan sifa ta kana'a, da kuma hanyoyin da ya kamata mutum ya bi ganin cewa yayi kana'a. Wato ka rika duban wanda ka yi a cikin al'amura na duniya sai zamanto ka yi kana'a, ka bar kallon wanda ya hika. In kai haka, wannan zai sa maka kwaɗayi, kuma ya sa maka rashin gode ma Allah ta'ala, kuma ƙarshenta ma ka je kai hasadan bayan Allah ta'ala. Sai kuma dangane da abin da ya shahi natijoji da kuma sakamako na kana'a, muna da wasu abubuwa wanda za mu iya mulissawa, inda wanda malaman akhlaq suka bayyana dangane da irin sakamako da kuma natijoji wanda kana'a take dauke da shi. Al misal, daga cikin su akwai izza, akwai isuwa da abin da yake kadan, hakanan kuma akwai yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya kasa ya baka, hakanan akwai gyara na zuciya, hakanan akwai raha, hakanan kuma akwai hisabi mai sauki, sannan akwai makoma mai kyau. Wannan dun za mu iya ganin su
a matsayin natijoji ne, a matsayin sakamako ne kyawawa na mutumin da yake da kana'a. Ba laihi kamin ya zamanto mun bayyana hadisai wanda suka bayani kan wannan abubuwa, ya zamanto mun ambace kissa daga cikin kissosi na bayan Allah subhanahu wata'ala wanda yake nuna mana muhimmancin kana'a da kuma lizimtan su ga kana'a. Akwai mashhurin malami na hadisi marhum Sheikh Abbas al-Qummi, Allah ta'ala ya ji kansa da rahmansa. Lokacin yana raye, wasu muminai mata guda biyu wanda suka fito daga kasar India, shi yana raye ne a kasar Iran, sai su kalli irin yanayin da yake ciki. Malami ne mashhuri kuma ya wallafa ma littafi daga cikin mashhurin littafin da ya wallafa na addu'a, Mafatihul Jinan, wanda yake littafi ne wanda yake yana da wahala kalika gidan dan Shi'a wanda yake biyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya zamanto babu wannan littafi. Wannan mumane mata biyu daga kasar India suka ganshi, suka kalli yanayin da yake nuna rayuwa a ciki, suka tausaya masa, watan yanayi na talauci da rashi, sai suka dauka ma kansu suna bukatan a kowane wata za su aika masa wani miqdari na kudi ayyanan ne wanda zai tahe da al'amuran shi a ciki. Amma Sheikh Abbas al-Qummi, Allah ya ji kanshi, bai karbi wannan iktirayin da suka yi mai ba, yace a baya bukata, ba lazim bane. Suka yi suka yace a baya bukata, har ya kasance dan shi yayi ya shiga cikin wannan al'amuran, yake cewa baba me yasa ba za ka ansa ba, alhali ga yanayin da muke ciki. Sai Sheikh Abbas al-Qummi, Allah ya ji kansa, yake ce ma dansa, ni yanzu ban san ansan da zan ba Allah subhanahu wataala ba ran tashin alkiyama dangane da kudin da nake daukan nauyin ku da shi a yanzu, hakanan ban san ansan da zan ba imamu zamani ba idan ya tambaye ni dangane da ina nake hidda ma'unan ya'ana da kuma iyalina, ban san ansan da zan ba da ba, dan kadan din ma kenan da nake daukan nauyin ku da shi, ban san ansan da zan ba Allah subhanahu wata'ala ba ran kiyama idan ya tambaye ni na ka same shi, ya zan daukan ma kaina wani nauyi kuma ya azama kaina. Wato yana ganin ken duk lokacin da dukiyar shi ya karu, tambaya kuma zai yawa, saboda haka kan haka nan yayi kana'a kawai. Duk da cewa malamai ne bayan Allah managarta, fa abinda suke ci sai kudin halal, amma ba su yadda bai zamanto wannan kudin na halal ya karu fiye da abin da yanzu suka mallaka. Gashi dai wannan muminai mata biyu sun zo ne daga India kuma kyauta ne, kuma kudi ne na halal, kuma zai ansa ya ci kuma ya sarrafa akan iyalin shi, amma ya ki yadda wannan miqdarin ya karu, saboda yana gani yanzu abin da yake daukan nauyin iyalin shi da shi ya wadatar kuma ya ishe shi. Wannan su ne malamai na mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, wannan su ne suke tarbiyantar da mabiya Ahlul Bait alaihimus salam, ga irin sifofin su, ga irin kana'an su, sannan kuma ga irin darajar da Allah subhanahu wataala ya musu cikin wannan rayuwa. Muna ganin duk inda dan Shi'a yake, duk inda yake mabiyin Ahlul Bait alaihimus salam yake, to littafin Sheikh Abbas al-Qummi yana gidansa kuma yana karantawa na addu'o'i, kuma yana roƙa masa gafara. Wannan kina nuna ba banza bane Allah subhanahu wata'ala ya musu wannan dokaka, saboda imanin su ne da Allah subhanahu wata'ala, da rikon su da addinin Allah subhanahu wata'ala, da kana'a da suka lizimta domin ganin cewa hisabin su ya sauƙaƙa a gaban Allah subhanahu wata'ala. Wannan kina nuna mana muhimmancin kana'a, mutum ya lizimci kana'a domin akwai sassaucin hisabi a cikin sa. Mun yi bayani dangane da
izza daga cikin nata'ijin kana'a akwai izza. Wannan yazo cikin bayani na Imam Ali alayhi salam yake cewa a cikin gurarul hikam yake cewa thamaratul qana'a al izz. A'an itace da kuma nata'ij na kana'a shine izza. Mutum zai samu izza saboda baya bukatuwa zuwa ga wani, ba zai mika hannun shi ba zuwa ga wani. Kenan zai isu da abin da yake tattare da shi, zai samu izza. Ba shi ba kwadayi barantana a wulakanta shi. Mafiyan wanda ake wulakantawa saboda kwadayi ne, kuma saboda kwadayin abin hannun wani sai zamanto an wulakanta su. An ce kwadayi mabudin wahala. Kenan kana'a shine yake ba mutum izza. Daga cikin ayan itace daga cikin natijoji na kana'a akwai izza. Hakana akwai isuwa da yarda da abin da yake a kunsa. Sai kasance mutum kina isuwa da abin da yake a wurinsa, kuma ya yarda da haka. Shi yasa yazo cikin bayani daga Imam Ali alayhi salam har yanzu a cikin gurarul hikam, shi ma yana cewa thamaratul qana'a al-ijmal fil muktasab wal azuf an talab. Samara wata an itace na kana'a shine watan kyautatawa a cikin ijmali, kenan kyautatawa a cikin nema. Watan mutum ba zai ƙara ƙarfin sa da lokacin shi gaba ɗaya a cikin nema, yakan tsakaitawa ba tare da ya takaitawa, ba tare da ya wuce iyaka ba. Wannan dun sakamakon kana'a ne. Hakanan kuma zai sauƙaƙa masa, zai kawar da shi daga nema, zafin nema. Hausa suna cewa zafin nema baya kawo samu. Kai kana'a, kai tsaka-tsakiya ba tare da ka takaita, ba tare da ka wuce iyaka ba, gurgurdan bukata, gurgurdan lalura ka nema. In kai haka ka kasance daga cikin masu kana'a, sai ka huta, kuma sai ka kasance ka yarda da abin da Allah Ta'ala ya kasama ya baka. Wannan dun daga cikin nata'iji ne na kana'a da kuma samara kin kana'a. Hakan akwai gyaran zuciya. Mun ce Imam Ali alayhi salam cikin gurarul hikam yana cewa a'wanu shay'in ala salahin nafs alqana'a. Abin da yafi komi tasiri kuma yafi taimakawa ga shi mutum wanda yake neman gyara zuciyar shi shine kana'a. Duk mutumin da yake da kana'a yana da sauki ya zamanto ya gyara zuciyar shi, yana da sauki ya zamanto ya gyara dabi'un shi, yana da sauki ya zamanto ya tarbiyantar da zuciyar shi. Shi yasa yazo hadisi daga Imam Hussein alayhi salam yana cewa alqunu rahatul abdan. Yace cewa kana'a, Imam Hussein alayhi salam yake cewa kana'a shine rahan jikuna. Wato jikin mutum yana samun raha, yana samun lahiya saboda me? Sakamakon ya lazimce kana'a. Hakan akwai sauƙin hisabi kamar yadda muka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya cewa cikin hadisin sa wanda aka ambata a cikin Biharul Anwar mujalladi na 74 shahi na 189. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa iqna bima utitahu yakhuffu alayka alhisab. Yana cewa kai kana'a da abinda Allah subhanahu wataala ya baka, kai kana'a da abinda Allah ta'ala ya baka, sai hisabin ka ya sauke. Kenan a cikin kana'a akwai sauƙin hisabi. Kenan duk mutum da ya iso da abu kadan, ya iso da gurgurdan bukata, ya iso da gurgurdan lalura, zai samu izza, zai samu yarda da abinda Allah ta'ala ya kasama ya bashi, zai samu hutu na jiki, hakanan kuma zai samu sauki na hisabi. Wannan dun samarat ne kuma nata'ij ne da kuma sakamako da ayan itace wanda mutum zai iya samu dalilin ya lazimtu da sifa ta kana'a. Wannan kenan, da fatan Allah subhanahu wataala zai sanya mu cikin bayansa managarta masu lazimtan kana'a, masu isuwa da abu gurgurdan bukatansu, gurgurdan laluransu, masu nisantan kwadayi da neman abin hannun mutane, masu nisantan saƙonsa, masu lizimtan ɗa'ansa. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin bayansa masu harrakawa wurin ganin cewa sun kyautata ɗabi'unsu, sun gyara zukatansu, sun tarbiyantar da ruhinsu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu cikin abin da muka ambata. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم ألهمنا طاعتك.
وجنبنا معاصيك ويسر لنا بلوغ ما نتمنى من ابتغاء رضوانك وأحللنا بحبحة جنانك واغش عن بسائرنا سحاب الارتياب واكشف عن قلوبنا أغشية المرية والحجاب برحمتك يا أرحم الراحمين.